Yanzu kaga Alhaji. Ina jin ki uwar gida. Kuɗin DJ 350. Kuɗin DJ ko? To. Sannan za mu ba wa MC 200. Sannan kuma kanofi ɗin da za mu kama da sauran kujerun da za a saka shi kuma 500. Sannan akwai kek. Lissafin yana tafiya daidai yadda nake so. Kuma kek na gani na faɗa ka san za a yi wa iyalinka ko? Yawwa! Sannan kuma akwai riguna da zan raba wa ƙawayena. A'a, ai biki sani ba. Daman da abin da za mu yi a tsarin nan na birthday ɗinki, ai so nake a bambance zare da abawa. Sannan Alhaji lissafin ga abincin da za a ci a wajen. Duka dai in aka haɗa lissafin ba zai fi 1,550,000 ba. Taimaka min ɗaga wannan tana da muhimmanci. Dan Allah ki taimaka min. Ina. Haba Alhaji. Saura ka dan fa mu gama lissafin nan. Ka yi hakuri mana idan ka sallame ni ba sai ka je ka ci gaba da wayanka ba? Ba za ki gane ba. Wannan cinikin filin nan ne fa da muke fa. Wannan cinikin fa yana da muhimmanci. Ki taimaka ni daga wannan da sai mu dora. Dan Allah ki taimaka. Ya malam ina jin ka. Wane ne malam kuma? Ni ce fa. ina sani wallahi ina sani abin da yasa kika ji na ce malam yan leken asirin ƙasa ne suna nan sun yi bakan sun bazo kunnuwa suna so su ji me za yi wallahi akwai matsala daman na san ba za ki kira wani ba sai wata matsala ta taso na san da wannan kuɗi nake so nawa kike so faɗa min su da gaggawa faɗi da gaggawa 300 ba matsala ki zo mu haɗin baki haba Alhaji sai ka wahalar da ni tukunna zaka bani kuɗi kai min transfer mana haba Shakira me zai hana mu haɗin baki yaushe raban mu da mu haɗi da ke baki ɗauki kuɗin nan baki hannu da hannu okay to ga nan zuwa amma ina zama no a inda muka saba haɗuwa mana to shikenan zan zo nan da minti 30 to Allah ya kaki lafiya sai na zo kenan Amin sai na zo karambata wato abin nan yana ba mamaki Hajjaju a ce wai mutane tsabar mutane sun mai da dan kasuwa bai san me yake ba sai a zo a yi maka tallan filin da bai fi naira miliyan 1 ba sai a ce ma miliyan 5 kurin mu ba an gani ake ma ba mu san darajar dukiya ba ni dai kaga Alhaji dan Allah yanzu mu gama lissafin nan saboda so nake yau idan ka bani kuɗin nan kowa zan tura mishi kuɗin shi in huta kinga ni fita zan yi maganar lissafin nan ki zauna ki gama lissafin ki da abin da ya dace ni kuma zan tura miki kai alƙawari zan miki ƙarya ne ai na gani da ke kin san ba magana ƙarya ki lissafa kawai zan tura miki karambata Allah ba mu koyi gari ya waye kunci zai yayi mai kudi ya waye karambata alƙalan duniya shaidanin duniya ina kudin nan kai ina kudin nan ina miliyan 30 din nan kwatake Sali kwarai Sali ba miliyan 30 din nan to amma ɗakin nan dai waye shigo ɗakin nan kai Sali na turo Sali ne ina Sali ne Sali ya sace min kuɗaɗe na Sali ya tuce ni Sali barawo ne wallahi tallahi Sali barawo ne kai Sale barawo ne na gaske Sale bai kama da barawo ba ina Sale barawo ne karambata Sale ya ci amana Sale ya gudar min da kudi na Alhaji me yake faruwa me kake cewa Sale wanda yake a nan gidan yake mana wanki da guga yau yayi mini wankin kyalli naira miliyan 30 wanke ni kuma ya tsere Allah dai ya sa kuɗin da Sale ya ɗauka ba a cikin su zaka bani miliyan 1.5 na ba
Ya kike irin wannan maganar? Amma ke dai baki da imani wallahi. Kuma baki san ma me kike ba. Yaya ina maganar naira miliyan 30 har ki nemi maganar naira miliyan 1.500. To kar ki kare wannan maganar. Haba Alhaji, kudin nan fa kana da su. Kana da kudin nan. Yau idan Sale ya dau miliyan 30 din nan, kana da wani kudi. Ni kuma idan baka bani miliyan 1.5 nan ba, ina kake so in sa kaina wajen waye zan je in tambaya ya bani? To wallahi ba tsaya ki ji bari ki ji shawarar da zan baki. Kar ki kuskura ki ƙara furta irin wannan zancen. Har sai ranar da aka kamo Sale ya kawo kudi na naira miliyan 30 ya bani. Ya kike irin wannan magana kamar baki da imani. Biki san darajar kudi ba. Ke biki san miliyan 30 ba, wallahi tallahi. Ba ni guri da Allah. Ba ni guri. Karambata. Wallahi dan na taba tunanin yaron nan farawo da Allah. Karambata. Sale. Amma idan da gaske Sale ya dau kudin nan, Sale ka cuce ni. Miliyan 1.5 na Sale ka cuce ni. Alhaji sa ya fasa mun famfo daga nan in ja igiya waje nan kawai in bude gurin wanke motoci. Kai magaji. Na Sale. Ya ce mun ka aike shi yanzu na yi fita da jaka. Ya gaya ma? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya kwashe mun kudade na naira miliyan 30. Miliyan 30? Miliyan 30. To yanzu kaga yan sanda. Bari ka jin gaya ma duk inda Sale yake a doron duniya sai kun kwakwalo mu shi. Magaji ina yi maka maganar abomin da Sale a nemo mun Sale. Yan sanda ya kamata a samu saboda Sale yanda ya rungu miliyan 30 ban ma sani ba ko ya sai harbi ruga. Bari ka jin gaya ma duk inda wani jami'in tsaro zan nemo shi wajen kwakwalo Sale za a kwakwalo shi amma kuma dole sai kun sa hannu. To haka ya kamata. Na gaya maka magaji duk inda Sale yake kuma fa aikin ku ne. Dole sai kun nemo mu. Ne fa nan ba Sale ba fa. Ina gaya ma na nuna maka duk inda Sale yake. Na rantse maka da Allah idan ba sai na ɗauko barandami. Ni ne sa ɗan magaji fa sunana. Matsalar kuɗi kenan mutum ya tara kuɗi ƙaramin mai kuɗi. Da an dan fara ya haukace. Ka tara kuɗi ba sadaka ba zakka. Dole in an cuce ka kaji za ka yi wani gurin a guji. Ni da ko na Allah annabi ma ba da dai an jima an samu tambayi albashi na kan ja miliyan 30 din hadda albashi na ya dauke. Malam dan Allah inda zan hau motar da zan bakka ne za a kai ni. Ai ko yanda zaka je lahira ne shiga mu je zan kai ka. Ba matsala. Kana nufin tasha da yake nan. Tasha nake so mu je. Allah bai. Wala mashin din nawa ba mai ne kuma yanzu nan fitowa ta kenan. Ko zan dan samu wani abu sai in ƙara mai? Ya kuma daga ba nisa ka fara bacci haka. Mai gida? Mai gida? Mai gida? Karambata, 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 karambata,
karambata karambata karambata. Wannan shine shaida ban da sa'a a wannan aikin kenan, ban da abinci. Daga ɗaukar fasinjan farko in zo ya mutu a cikin keken nan? Ina wallahi ba zan iya amsa tambaya a police station ba, ni ma anan zan yadda ka wallahi in wari. Ina karambata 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 karambata. Allah ba mu koyi gari ya waye, kunci zai yayi mai kudi ya waye. Karambata alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Karambata alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kudi amina duniya, kudi amina duniya. Karambata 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 karambata. Allah ya taimake ka. Kiranka ake. Hello, salamu alaikum. Espeto barka dai. Yawa, Espeto kana ina da Allah? Ina wurin aiki. Ina cikin matsala Espeto ka taimake ni. Jummala, na Umma. Ina za ki je ne? Zan je gurin magana kuɗin nan ne. Yawwa, Jummala wurin kuɗin za ki ko? Na kira wani mutum ya ce min zo karba. Yawwa, Jummala. Nawa ce zai baki? 300 ya ce zai bani. Jummala, ai da kin ce 500 ne. Kin san ta bawa ma tana bi na kuɗi 100. Yanzu tana ji na ba dillaliya, ita ma za ta zo ta shaƙe ni. Umma, wai dan Allah me kike yi kike karba mutane kuɗi? Me kike yi da kuɗin ne dan Allah Umma? Jummala, ina rayuwa a duniya kina tambaya na me zan yi da kuɗi Jummala? To ke me kike yi da shi? Amma Umma ki riga cin bashin kaɗan mana, yanda mutum zai iya biya. Ko miliyan nawa na ce, dole ki biya ma mutane kuɗin su. In kina so ki gama da duniya lafiya, ni fa uwarki ce. Dan girman Allah Umma, ki daina jawo fitina, saboda bai zama lallai idan na fita in samu kuɗin da zan biya su ba. Ai duk lokacin da kika fita, na san za ki samu wannan kuɗi. Duk wanda ya ganki, sai ya ce yana son ki. Shikenan sai na dawo ne. Jummala, na mama? Na ce wannan saurayin naki da ya zo ɗazun nan ya ce zai kawo shawarma, har yanzu bai kawo ba ne? Umma, wannan fa ƙarya yake yi, gara ne. Duk abin da ke ga ya faɗa min ƙarya ke, da haka tun wurin da ma ki cire wannan sha'awar shawarma a ranki, don wallahi ba zai dawo. Ko? Wallahi gunda ma ki cire. To, a da lafiya. Allah zai haɗa ki da wanda zai bayar. Karambata karambata karambata. Wato dan aikin gida